Gida, wai me yake faruwa nan kana wani cikin magani? Zainab, gaskiya zan gaya miki. Duk ranar da kika kuskura kika bari gaskiya ciki ya kuma shiga tsakaninmu da ke. Gaskiya sai dai ki wata duk wata hidimar suna. Gaskiya ki yi da kanki. Dan gaskiya yanzu ki cire rago yayi tsada. Gaskiya ba zan ringa asarar kuɗi ba akan cikin ki. Na san da cin daɗi amma ba san da ranar wahala ba ko? Ba wai na san da cin daɗi ban san da ranar wahala ba, ni dai wannan na gaya miki kawai. Ita rago yayi tsada kawai na gaya miki yanzu ma tashi zan yi. Banza an da kwarto da skel wace yanzu na. Wallahi ta kuskura ta kuma ɗaukar ciki ba zan iya ba. Ba dole in masifa ba, Zainab uwar gida ita kaɗai daga an yi abu sai ta ɗau ciki. Ka gani yadda ka gani da so samu ne mata hudu sun mun kaɗan da so samu ne a ce man hada da barbara. What?